zazzaɓi, ƙaiƙayin maƙogwaro, zafin jiki, wato cutar coronavirus kenan ko? Wato ta kama ni kenan? Kai, wannan fa ba mafarki ba ne. Cutar coronavirus ko COVID-19 gaskiya ce. A yawaita wanke hannaye da sabulu da ruwa mai gudana ko kuma a yi amfani da sanitizer. Idan za a yi tari ko atishawa, a kare da gwiwar hannu ko tishu, sannan a yadda wannan tishun a inda ya kamata, a kuma wanke hannuwa. A kiyaye taɓa ido, hanci ko kuma baki da hannayen da ba a wanke su ba. A samu tazarar da kowane mutum. Cutar coronavirus, wato COVID-19, gaskiya ce. A zauna a gida, ku kiyaye.